wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka tare da zazzafan bidiyon mu na wannan satin na wannan rana, wato ranar Lahadi. Fitaccen bidiyon da ya fita kenan mai suna Jiniya. Wannan ƙayataccen shiri ne kwarai da gaske. Fim ne kuma da kuke matukar jiran fitowar shi, gashi Allah ya nufa ya fito. Fim ne da aka tsaya aka inganta shi, ga caskala, ga kafcan soyayya, ga kafcan nishadi daban dariya, abubuwan da ya sai wanda ya kalli wannan bidiyon. Wannan ƙayataccen shiri kamfanin Sultan Film Factory shine ya fassara wannan ƙayataccen shirin mai suna Jiniya. Ina ma abota kallon indiyan fassara Hausa. Domin samun indiyan fassara Hausa akwai group da muka ware na musamman domin samar da indiyan fassara Hausa duk wadda ta fita, domin sauƙaƙawa mai nema in ya rajista da mu ya shiga wannan tsarin. Tsari ne da ake biyan kuɗi 'yan kalilan duk wata. Idan ka shiga wannan tsarin za ka dinga samun duk wata sabuwar indiyan fassara Hausa, kuma ta kowace kamfanin Sultan Film Factory ne, ko Mega Dog Studio, ko Yusuf Zamani Record. Duk wani kamfani da yake fassara fina-finai inda ya fassara Hausa, mana haɗa kowanne bidiyo na wannan kamfanin a cikin wannan group din namu. Group ne dai da aka tsaya aka ƙawata shi, aka tsara shi, aka cika shi fal da duk indiyan fassara Hausan da kuke bukata. Domin samun indiyan fassara Hausan nan, hanya ta biyu, akwai namba da muka ajiye akan screen din wannan bidiyon. Zaka iya ɗaukar ta kai mana message, kai mana magana ta Telegram, ko kai mana magana ta WhatsApp domin samun indiyan fassara Hausan. Ka ce kana buƙatar bidiyo kaza, insha Allah za mu yi ma cikakken bayanin yadda za ka same shi. Haka iya sauke shi zuwa wayarka ta Android domin ka kallata hankalinka a natse. Muna mai ba da shawara, duk mai neman bidiyo a nan YouTube, to magana gaskiya ba za ka sami complete ɗin bidiyon da kake so ba, ko kuma ka je bidiyo kana saci nan ma ba za ka sami cikakken bidiyo ba, sai dai a baka yanki. Cikakken hanya guda ɗaya babu kwana-kwana inda ka sami indiyan fassara Hausa, ka daure ka yi rijista da mu a wannan tsarin da indiyan Hausa VIP Group. Mun gode sai mun haɗu da ku a sababbin bidiyo na gaba.